Ahmed, yanzu babu wanda zai hana mu komai. Dukiya tana da yawa, zan iya taimaka maka. Maryam, ni ban san ko ya dace ba, iyayena ba za su yada ba. Ka bar komai, ka di zuciyarka kawai, ni ba zan taɓa bari maka ba. Ni ina tsoroniyam, amma zuciya tana son ki. Zuciya tana so amma tsoron duniya yana min cikas. Ka bar komai yanzu ni ce duniya ta gare ka. Ka ji dadin zuciyarka ni zan kula da komai, babu wanda zai san. Ni zuciyata tana kiran ki sasai. Maryam, wannan ba daidai ba ne. Ka gane jagoranska, ka ji dadin wandare. Zuciyata tana so ma tsoro yana min cikas. Abi zuciyarka ka ji dadin komai, babu wanda zai sani. Ni na san abin da nake so amma duniya za ta. Ka bar komai yanzu ni ce duniya ta gare ka. A ji dadin zuciyarka, ni zan kula da komai. Ni ban taba jin haka ba rayuwata. Na gode da ka girmama ni. Girmamawa shine mafi muhimmanci. Rayuwa jarabawa ce. Amma muna iya wucewa da ita. I love driving with you. I love it too. You look beautiful. Rayuwa jarabawa ce. Amma muna iya wucewa da ita. Maryam, baba ya hana ni zuwa nan. Saboda ni. Ya ce mutunci ya fi duk wata dukiya. Idan mahaifinka yana da tambaya zan je ina masa da kaina. Aba mutum ne mai tsauri. Ni ma babarin ya ce. Maryam, wannan gidanmu ne. Na zo ne da girmamawa ba gaddama ba. To, kije wannan matar. Baba, assalamu alaikum. Na ga yadda ke tafiya da wannan mata. Wannan ba dai bane a gidana. Baba, amma na zo ne da girmamawa ba don wani abu ba. Maryam, na goyi da dabinki. Ni zan lura da abin da ya dace. Baba ni bani da niyarta da matsala. Ni ga hamara matsayin mace ji mai gaskiya. Baba, ban zo nan domin raba ku da danku ba. Idan ba ku yarda da ni ba zan ja baya. Maryam, ku shigo ba warware irin wannan magana waje. Na gode baba. Inshallah komai zai tafi lafiya ge. Baba mijina ya rasu shekaru 3 da suka wuce. Na zana cikin kadaici ba don wasa nake neman Ahmed, Maryam. Alhaji rayuwa jarabawa ce. Idan mace ta zo da gaskiya bai kamata mu kure ta ba. Na gode umma. Idan aure ne kike so sai abi hanya ta gaskiya. Ba boye ba ho. Na yarda baba, hanya ta gaskiya kawai nake so. Agwaj. Muna minti da auren nan. Allah ya sa alkhairi. Alhamdulillah. Na gode baba, na gode umma. Dukiya bata sayen zuciya. Idan aka bi hanya ta gaskiya da tsoron Allah, soyayya tana zama alkhairi.